Jama'a ga takaitattun labaran duniyar daga nan jigon Hausa. Ƙasar Rasha da Ukraine ƙasashe ne guda biyu makwabta da suka fito daga tushe ɗaya, wato tarayyar Soviet. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce, tun da farko kafin harin da Rasha ta kai a Ukraine ya nemi zama a teburin sulhu tsakaninsa da Zelensky, wato shugaban ƙasar Ukraine, don su warware matsalolin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Amma Zelensky ya hau kujerar naƙi. Ga wakilinmu na jigon Hausa Ishak Ayuba ɗauke da cikakken labarin. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce tun da farko kafin harin da Putin ya kai a ƙasar ta Ukraine ya nemi zama a teburin sulhu tsakaninsa da Zelensky, wato shugaban ƙasar Ukraine, don su warware matsalar da ke tsakanin ƙasashen biyu, amma Zelensky ya hau kujerar naƙi. Saboda wure masa kunne da zuga shi da ƙasashen yamma irin su Amurka, Ingila, Faransa da sauran suke yi. Putin ya ƙara da cewa ya so su tattauna don samun maslaha domin ganin cewa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kyakkyawar alaƙar su ba ta lalace ba, domin alaƙar da ke tsakanin ƙasar ta Rasha da Ukraine ya fi wacce ke tsakanin Ukraine ɗin da ƙasashen yamma, kamar inji Putin. Shugaba na Rasha ya ce Rasha da Ukraine na da alaƙar makwabtaka da 'yan uwantaka saboda dukkansu daga tushe ɗaya suka fito, uwa ɗaya uba ɗaya, wato dai daga tarayyar Soviet wacce ta ruguje. Shugaba Putin ya ce, amma ƙasar Ukraine ba ta ganin haka. Sai dai a yayin da yakin ke daɗa kamari, sai ga wani jajirtaccen sojan ruwa na Ukraine da ke kula da wani yankin a Karshan kusa da Crimea don hana sojojin Rasha ƙara matsawa su shiga cikin ƙasar, ya tashi kansa da gurnet mai nauyi na gaske, ma'ana ya hallaka kansa. Wannan haziƙin soja da aka bayyana shi mai suna Janar Shakun, wanda shi ke kula da yankin wata gada da Hennessy suka bayyana shi a matsayin gwarzo. Ishak Ayuba Sani daga nan birnin Kano a Najeriya. To ƙarshen labarin kenan daga nan jigon Hausa. Za ku iya samun waɗannan labaran da ma wasu labaran duniyar a shafinmu na intanet www.jigonhausa.com.